Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu alfarma, yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allah ta'ala yau mun zo muku da wani sirri mujarrabi kuma muhimmi dangane da abin da ya shafi kamar dafa'i da kuma tsari. Wannan sirri yana watan ibdalus sihir. Sannan kuma shi wannan sirri yana maganin ibdalus sihir kamar yadda muka faɗa. To akan rubuta wannan aya ce kafa 7 wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ita ce ake rubuta kafa 7, haka za a rika yi kullun har zuwa kwana 7. To insha Allah ta'ala ko da a ce akwai jifa a cikin jikin mutum, tun Allah yadda Allah zai walwale masa wannan kai da aka yi masa, kuma wannan dafa'i ne, tsari ne. Idan kana yin sa, to ko da mutum ya nufi ka da jifa ko wani abu, to ba zai samu nasara a kai ba insha Allah ta'ala. Allah zai kare ka, Allah zai tsare ka. Kamar yadda aka gani haka kafa 7 ne gida biyu, bayan allon ma haka. To haka za mu yi har zuwa adadin abin da muka faɗa tsawon kwana 7 kenan. To insha Allah ta'ala duk wanda ya wannan to zai samu nasara, ko da a ce an masa jifa ne ko kuma lamuransa ba sa tafiya daidai. To in dai ana tunanin cewa lamarin akwai jifa a ciki, an tabbatar, to idan aka yi wannan aikin insha Allah komai zai lalace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.